Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake shigowa a Salafi Islamic Medicine Center. Yau insha Allahu za mu yi bayani akan wato ciwon hanta wanda ainihin bature yake kira da hepatitis. Ciwon hanta yau insha Allahu za mu bada maganin sa kyauta da izinin Allah. Daka muna son ƴan uwa su bada ainihin su ara muna ainihin kunnuwan su domin sauraron bayanin da ainihin da zamu yi a yanzu. Kamin mu shiga cikin wannan bayani na ainihin ciwon hanta, akodi yaushe kamar yanda muka saba mukan ainihin sanar da ainihin al'umma na kusa da na nesa waɗanda suke sauraron mu a kafafen yada labarai da kuma ainihin channels daban-daban irin su YouTube, Facebook, Twitter, Instagram da dai sauransu, cewa wannan cibiya mai albarka As-Salafi Islamic Medicine Center wato tana fitar da magunguna da kuma mayuka daban-daban. Muna da ainihin man shafawa, muna da ainihin man gashi, muna da ainihin magunguna na ƙarin girman nono, muna da ainihin wato Vaseline, muna da ainihin wato magunguna na ainihin ƙarin ni'ima, muna da su kala-kala. Sannan wannan cibiya mai albarka har ila yau muna ainihin yin ruqya a karkashin wannan cibiya mai albarka. Muna da magunguna da suka shafi wato jinnu, wanda ainihin suke warakar da shafar jinnu ko sihiri da sauransu. Sannan a kodi yaushe wannan cibiya mai albarka Salafi Islamic Medicine Center kofar mu a bude take ga waɗanda suke bukatan wato kasuwanci wato da mu, suna bukatan product din mu. Kofar mu a bude 24/7, za su iya tuntuba mu wato ta ainihin WhatsApp ko kuma su kira mu kai tsaye ta yanda ainihin za mu tattauna da su. Akwai waɗanda sukan tuntube mu suna bukatan a fitar musu, amma suna bukatan iyaka mu fitar musu da maganin su ba tare da sticker din namu ba, wato ba su amfani da namu sticker, za suna bukatan su yi amfani da ainihin tasu sticker. Wannan ba matsala bane, wato muna da ainihin cikakken ainihin guarantee 100% kamar bature ke cewa na ainihin cewa za mu ainihin wato inganta muku duk abin da kuke bukata na mai ne na shafawa ko menene kuke bukata da izinin Ubangiji. Idan kuka tuntube mu muna fitarwa, to da izinin Allah za mu ainihin wato sanar da ku, sannan kuma za mu inganta muku wato ainihin product din ku ta yanda za a yaba da izinin Allah. Domin a kodin shi idan kai sakani da Allah ka kyautata aikin ka, daga nan ne kake samu ainihin customomi, kamar yanda alhamdulillah yanzu muna da ainihin customomi wurare daban-daban. Muna da ainihin customomi a Saudiya, muna da wasu daga America, muna da wasu anan kasa cikin kasa Nigeria, wasu ma har ainihin wato kasan Ghana. Alhamdulillah akan ainihin wato tuntube mu, muna bada akan sari, muna fitar da magunguna da kuma mai ga ainihin waɗanda suke bukata. Muna da mai na ainihin kurajin fuska, sannan muna da ainihin man na gyaran fata, sannan muna da sabulun wanka da sauransu. Da haka za ku ga nambobin mu akan screen ga waɗanda suke bukatan akan sari ko kuma suke bukatan su siya ainihin kwaya ɗaya, wato suna bukatan su siya guda ɗaya, to kofar mu a bude take duka waɗannan muna maraba da su insha Allahu. Kamar yanda muka yi alkawari na cewa za mu yi bayani akan ciwon hanta, babu shakka wannan cuta babban ciwo ne wanda yake addabar al'umma musulmi a wannan zamani, kuma maganinsa yana da matukar wahalarwa.
A wata binciken da malamai masana da kuma ainihin wato jarrabawa da aka gudanar ya tabbatar da cewa lalle wannan cuta ta ainihin ciwon hanta yana da magani kuma ana wato warkewa da izinin Allah. Ana warkewa da izinin Allah. Wasu sukan cewa wato cutar hanta ko ciwon hanta ba shi da magani. Mu kuma a daidai wannan lokacin muke cewa wannan kuskure ne, cewa akwai wata cuta wacce ba ta da magani. Dalilin mu kuwa shine hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, riwayan Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma anzalallahu da'an illa anzala lahu shifa'an, ma anzalallahu da'an, Allah subhanahu wa ta'ala bai taba saukar da wata cuta a matsayin jarrabawa ga dan Adam, illa anzala lahu shifa'an, face ya saukar wa wannan cutan kuma warakanta, wato maganinta. Wannan hadisi sahihi ne kamar yadda ke cikin Sahih Bukhari da Muslim. A karkashin wannan hadisi ya nuna mana cewa ashe kenan duk wata cuta tana da magani, cewa cuta kaza ba ta da magani mukan ja da mutane akan hakadin. Kamar yadda yau ake cewa ga wata cuta sunanta COVID-19 ko coronavirus ba ta da magani, a daidai lokacin da mu ko muke cewa akwai ta. Allah subhanahu wataala ya boye mana ita ne saboda zunubanmu, saboda kasawanmu, shi yasa sai mun dandani ainin kodanmu sannan ya bayyana mana ita. Muna fata Allah ya kawo mana karshen wannan cuta din, Allah ya sa mu dace. Idan muka sake komawa akan maudu'in mu na yau, wannan cuta ta ainihin wato ciwon hanta, kamar yadda ainihin wasu suke cewa babu ainihin maganin sa, likitocin ainihin wato ainihin likitoci suke cewa babu magani, a daidai wannan lokacin malaman musulunci masu bincike akan magunguna kuma suke cewa akwai maganin sa. Ga maganin sa a takaice, kyauta da izinin Allah, ki gwada ki gani, ka gwada ka gani, insha Allahu zaka samu dacewa, insha Allahu zaki samu dacewa. Waɗanda suke bukatan kuma mu fitar musu da shi suna iya tuntuban mu. Muna da hanyoyi daban-daban na ainihin wannan cuta, wato ni warakar da wannan cuta, matakai guda biyar muke da shi. Yanzu daga cikin waɗannan matakai guda biyar za mu ba ku kyauta, wato kyautar guda biyu a ciki. Ga maganin kamar haka. Na farko, a samu garin habbatus sauda. Garin habbatus sauda, garin habbatus sauda, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shifa'un likulli da illa sam, wato garin habbatus sauda waraka ce ga dukkan wata cuta. Ibn Shihab a cikin Fathul Bari yake cewa abinda ake nufi da asam shine huwal maut, shine mutuwa. Kenan habbatus sauda tana magance dukkan wata cuta banda mutuwa. Za a samu garin habbatus sauda cokali guda goma, habbatus sauda cokali guda goma, sannan a samu kurna. Dukkan wani bahaushe idan an ce kurna ya san shi, shi ma kurna cokali guda goma za a samu. Za a samu kurna shi ma cokali guda goma, sai a hada su da zuma, wato garin kurna kenan da garin habbatus sauda, kowanne cokali guda goma goma za a hada su a wuri daya. Idan aka hada su a cakuda su su hadu da kyau, sai a zuba su a cikin zuma kofi, wato kofi daya. Kofi idan muka ce kofi, irin kofin da muke shan shayi da shi, ko wanda muke shan ainihin wato ruwa a gida, madaidaici kofi, sai a zuba a cakuda shi da kyau, a juya shi ya hadu da kyau, sai a fara ainihin sha. Yaya ake shan sa? Teaspoon, teaspoon za a samu
wato da safe cokali daya, da rana cokali daya, da daddare cokali daya, kowanne bayan an ci abinci sai a sha. Idan aka sha, ba a son ka sha ko ki sha ki kwanta, ana son idan kika sha ko da ainin tatta wato kidan tattake a cikin gida haka, kidan zagaye a cikin gida, kadan zagaye a cikin gida haka din, kamar minti 2 zuwa minti 3 saboda magani ya samu ya rasa a jikinka. Haka din ake son in ka sha shi ka motsa jiki, wannan haka ake bukata. Insha Allah, idan kai amfani da wannan har tsawon wata 1 zuwa wata 3 da izinin Allah, zaka rabu da shi ciwon hanta gaba daya. Kada ka bata lokaci, kada ki bata lokaci zuwa kashe kudi a asibiti, aje kashe miliyoyi ga kyauta sadaka. Ki gwada ki gani, ka gwada ka gani. Wani zai ce shi dan boko ne, ya ci boko. Ka ci boko babu matsala, boko ba haramu bane, tunda dukkan mu sai da muka karanci boko din. Albarkacin wato alqur'ani, sa'annan albarkacin boko, yau muke ainihin wato muke samu abinda muke ci, abinda muke sha. Bance albarkacin alqur'ani da boko ba, albarkacin qur'ani sa'annan boko, alhamdulillah. Da haka duk wani musulmi idan ya samu dama yayi karatun boko, iya inda karfin sa ya kare, amma ka tabbatar ka haddace alqur'ani, ka tabbatar ka haddace alqur'ani, ka san sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine magani ta farko, mako magani na farko wanda ainihin za a hada domin magance wannan cuta ta ainihin ciwon hanta. Mu gwada shi wata 1 zuwa wata 3, ku sha mamaki. Mataki na biyu shine za a iya samun wato ganyen zogale, ganyen zogale za a samu shi ma cokali guda 10. Ganyen zogale za a samu ainihin cokali ainihin 10, sa'annan a samu garin habba shi ma cokali 10. Wani zai ce yaya 10-10, haka ne, haka ake hada maganin. Ganyen zogale cokali 10, garin habba cokali 10, sai a hada su a wuri daya a tafasa su, za a hada su wuri daya a tafasa su. Idan ruwan da zai amfani da shi, zai amfani da ruwan da yawan sai kai lita 3, zai amfani da ruwan da yawan sai kai lita 3. Idan aka dora shi aka wutan, a bar shi akan wutan har tsawon minti 15, 15 minutes, a bar shi har tsawon minti 15 yana tafasa. Bayan ya gama tafasuwa, ya tafasa har minti 15 din, sai a sauke a bar shi ya huce, sai a bar shi ya huce, sa'annan a fara shan wato wannan magani din da ainin aka aje din. To yaya za a sha shi? Shi ma cokali biyu ne, cokali biyu da safe, cokali biyu da rana, cokali biyu da daddare. Babu laifi a cikin wannan hadisin, za ku iya hada zuma kadan ta yanda zai samu ainihin test, sai ku sha. Babu laifi, za ku iya hada ainihin da zuma. Idan kuma ba a hada da zuma ba, za a iya shan sa haka kadai. To wannan hadisin idan aka fara shi ma da izinin Ubangiji, shi ma za a dace. Muna da matakai guda 3 da suka rage mana. Wata rana idan Allah subhanahu wataala ya ara mana numfashi, wato za mu ainihin saki kawo muku ragowa din. Kada mu manta za mu yi subscribing ga waɗanda ba su yi ba, sannan mu danna ainihin like, sannan a yi comments ga waɗanda akwai abubuwan da ba su gane ba, suna iya comment ko kuma su doki number mu akan ainihin wato screen su tuntube mu. Kuskure da muka yi Allah gafarta mana, wanda muka dace da mu da ku Allah ya sanya mana a mizani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.